Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na fata kowa na lafiya. Za mu yi fira kadan game da alibaba.com. Alibaba.com website ne ana sayar da kaya, kai ka sai kaya, ka same shi arha kuma ka samu mai kyau. Ka sayar shi kan Shopify, kai ka sayar shi Amazon, kuma kai ka sayar shi Facebook ko Instagram. Don Shopify na shi ne wajen da za ka in kana so ma kayan bai kai nan sannan ka sayar kaya kana sayar kayan na can, su suna sassan ma mutane ko ba haka nan bane ka sai kayan duka ya zo ka sayar shi kan Facebook da Instagram. Insha Allah za mu yi fira game da wannan kan da za ka sai kaya kan Alibaba ba ka samu wani matsala. Kuma na farko mun yi research abin da za ka sai kayan researchin shi. Doke shi kaman kana son ka sai pen drive, okay, gashi different daban pen drive ya zo, pen drive kenan. Okay, inda ka shiga researching nan, in ka search ka ga abin da kake so, in pen drive ne ko menene kake so, farko abin da ya kamace kai ne ka zo nan trade assurance, ka click kai kan trade assurance. To trade assurance na shi zai bari inda abin da ka sayi na aka aiko maka bayan ka biya kudi ba shi ba ne, kai ka raise wannan concern. Alibaba bai ba mutanen kudin, sun gira hal inda an baka kudin ka baki ne ko su resolve wannan issue sannan Alibaba ya ba su wannan kudi. To Alibaba nan platform ne ko wani zo ya sayar da kayan shi kai, haka na biyu yake. Don shi na farko kenan trade assurance, kudin ka ya garanti ko kayan nan ba shi kake so ba, kai magana sun mai maka kudin ka ko su baka kayan da kake so. Okay, na biyu verify, gashi nan ka click ka verify. To verify na waɗanda suppliers da Alibaba ya da su ake ba su verify na kayan su na da kyau, ba wani complain, ba wani magana da yawa game da shi a wajensu. Wannan lokacin nan yanzu haka mun samu trade assurance da verify. Na uku mun je years of experience, muka duba nan years of experience. Mutane wa kan ya aiki 3 years kan Alibaba bai samu wani matsala ba, saboda shi ne kenan kashi excellent job wani ya comment na aikin suna da kyau. 1 year yanzu ya zuwa ma an verify shi saboda halin shi da kan da ya save mutane within a year na an yadda da shi, an ba shi verify. Don tun bisa ga mun tun choose verify saboda shi ne muke gan verify zalla, man da ba mu choose verify ba mun samu wurin sun da ba verify su ba. Okay, years of experience ba 12 years, mu duba ga 13 years ya sada abu hal 13 years, ga 3 years, ga years of experience na yake 8 years gashi nan. Don shi waɗannan duka ya kamace a yi mai a lura da shi sannan a sai wani abu. Na ka kare wannan trade assurance da verify na a duba years of experience mai shi kuma wannan duka yana account. Sha zo minimum quantity, minimum order quantity, MOQ nga shi kuma yana gwada kudin da kake da shi kake so ka sayar da shi kayan nan. Wannan kudin zai bar ka gane supplier da za ka sai abu wajen shi. Wa kan ga wai shi dai 200 za ka sai, to 200 na kowane guda an sayar maka shi 5 cedi 50 pesos 55 pesos zuwa 9 cedi 25 9 cedi 24 pesos. Abin da yasa ya zama haka sizes ne, to karamin size ne ke cikin an sayar maka shi 5 cedi 50 pesos. Akwai wani sizes daban muka click kai mun gani wannan sizes. Gashi pen drive na karamin size na 64 megabyte, babban da ke cikin 128 megabyte gig. To fitan nan company ke ga muke gani, company wajen da suke yin wanga pen drive kan na company yake kenan. Okay,
bayan wannan mun gan wanga minimum order shi 200 to from 200 zuwa 1099 an sayar maka shi 9 cedis, from 2000 zuwa 4999 sun sayar 6 cedis 16, from 5000 pieces sun sayar 5 cd 50 pesos. Okay, in ka samu wani supplier kan shi kan notin shi down, sai ka zo ka nemi another supplier doke shi kaman 1 example ne 1 ka duba shi kuma ababen shi nan ya yi maka ka notin shi kuma da ka duba haka nan ka nemi guda hal kaman 5 shi ka zo ka analyze ka duba su 5 nan duka ka yi kokari ka bar su send maka su aika maka sample gashi buy sample nan shi zai barka gane kayan nan da kake so nan suna da shi ko ba su da shi, sun send maka shi amma shi nan so dewa yana da tsada kadan ya fi abin da kan shi kuma shi nan sun aika maka shi da sauri. Abu na uku kuma na hudu ma kenan a cikin wanga suna customize doke shi kaman wa kan kana so a zana sunan kamfanin ka kai mu doke shi kaman sunan kamfanin ka high tech sun su zana high tech kan wanga abu amma dai ka sai guda 50 su yi maka wannan abu ka ba su logo su manda maka kan pendrive nan saboda shi kuka gan akwai pendrive daban-daban sunanaki daban-daban haka nan phones kamar Infinix da su itel da su Tecno duka haka nan ne kana da kudi sun su yi maka shi kan da kake so. Ok, da na yi customization ga na tuna da kamfanin da suke mara muna baya suke taimaka ma wanga video muke yi sunan su J-Hobson Services, J-Hobson Services, J-Hobson services.com suke mara muna baya. To gashi da tun bude nan ba shiga aikin da suke yi suna design logo da business card, ga business card na wadansu muke ganin ga logo sun nan ma wani nan ga logo ga gudana ga wani kuma nan abin da suke yin kenan ka contactin su sun su maka logo mai kyau gashi suna website design kuma suna video marketing sun su maka video ka set da shi kayan ka sun su maka digital market kana da kayan kuma kana son a maka advert kan Facebook da Instagram ko Google ma sun su maka and so ka duba ka shiga kuma ka duba abin nan su ya kace mishi YouTube su ka duba ka subscribe video su ka ta samu kullum video sabobi game da aikin su suna da aiki da yawa gashi kuma suna digital market ga dropshipping da muka fara na batun Shopify shine mai baka da product Ghana ga amma kana da website da wani ya sai abu sun aika mai shi ba da product na mai shiga hannunka ba akwai kan da haka yin shi to shi kana so wannan duka sun su maka. To bari mu koma da kan karatu mu to shi bayan wanga duka suppliers ka samu suppliers kaman 5 shi ka bar su duka su aika maka sample inda uku kuma kake so ko fudu ne su aika maka sample sannan shi ka choose kagan wannan lokacin kagan quality product nan shi ka choose ka duba kai comparison da product da ke Ghana ko na kake Nigeria ne ko na kake ka duba wannan product ka compare da shi wanda ke cikin kasuwa ka duba wanda ke da kyau ka sai ka order wajen supplier kai ka chat da supplier contact supplier muka duba nan ko ka chat da shi amma bayan wannan duka shi dai ka register sannan ka yi wanga fira duka kuma muka duba nan ga wani abu kuma nan ready to ship akwai wani kaya mai shi yana da shi already yana nan gaba da yanzu wani bai jima ba yanzu za kuma yi ba yana nan mai shi ya aika maka shi kowane lokaci tasu
irin pen drive daban-daban kan da kake son shi duka sun yi maka shi. Ok, to bayan sun order maka abin ga sample sun nan ka verify ka gan kama yayi, sai ka choose supplier da kake son da shi ku yi aiki, ku yi magana payment agreement terms da za ku je da quantity da kake son da packaging dai wannan duka kana so yi maka packaging boxes da kan da zai sa kayan duka kana so wannan duka da shi ku yi wannan duka. To wadansu suppliers na nan da abin na da yawa suna karban 30% of the amount sannan su fara, wadansu kuma na nan kamar ready to ship ga kayan na nan in ka biya no sun send maka. Kuma sending nan ana da hanyoyi biyu ne, akwai air wanda ke bin air nan yana zuwa da sauri amma yana da tsada, sannan muna da ocean kan teku kenan shi kuma ya zuwa amma shi nan maximum doke shi kaman yana ya zo kaman 40 days 35 days zuwa 50 days duka yana ya jima hanya sannan ya zo da shi wannan duka bayan kun dace kan wanga duka ke da supplier kun dace ya aika maka sample ka choose supplier da kake so sai ka biya su fara production, suka biya suka fara production. Biyan kuma ana use visa card ko kai musu wire transfer ko debit card ka ko paypal da yana nan sun fara aikin shi amma bai yi secure kan gaba. Credit cards wannan duka suna karba ko kan da kai da supplier za ku dace duka yake son ka biya shi, amma an fi son ka biya shi through Alibaba nan saboda me inda wani abu ne Alibaba sun saya maka su karbi maka kudinka su baka ka verify komi ya yi maka sun send maka kayanka, suka send maka kayanka kai ka samu wani ya duba daidai abin da kake so nan sun yi quality assurance. Ko kana so lokacin da aka kare production ka nemi wani daga China ya yi quality assurance ka biya shi kudi kadan, Alibaba su yin su baka wani ya yi maka wannan aiki ka biya shi kudi kadan ya yi maka quality assurance sannan aiko. Ko in baka da kudi ma ke da kayan ya zo kamar kan da muka gabata kudin kayan ba da kudi kayan da ka order kenan Alibaba bai ba su kudin su halle su satisfy ka su baka kayan da kake so sannan ya ba su kudi ko a mai da kudin ka a baka. Wannan fata kadan da kenan wanga fira part 1 kenan, insha Allah part 2 na zuwa. Allah ya samu dace. Na gode maku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.